yanzu idan wanda suka je kaula ku tambaye su a kofar gidan shehu Ibrahim akwai wani mutum yana nan a zaune daidai inda zaka shiga ɗakin shehu ya tsufa ya yi gashin safari haka ya baki kirin jikinsa. Nake tambayar wannan tsohon fa sai aka ce tun zamanin shehu yake gurin. Shehu Ibrahim zai tafi London na rashin lafiyarsa na ƙarshe, ya ce da shi za a shehu ya ce ka yi haƙuri mu dawo. To shi a yanzu yana jiran shehu Ibrahim ne. An yi tashi ya ce da ya ce min yana zuwa, ya ce yanzu ya dawo, shi ba yanzu jiran shehu Ibrahim yake yi. Aka ce shehu ya mutu, ya ce a wajen ku kenan, ni fa ya ce min yana jira. Yanzu dan Allah ya za ka yi da wannan? Har yanzu jiran shehu Ibrahim yake yi. Idan ka je Senegal ko ba a kaula ba, za ka rinka ganin waɗansu mutanen gashin kansu a mummurɗe haka ya ci kurkuɗe, za ga sun dankwafa hula, gashin kansu ya mummurɗe. Su ne wanda an gansu za ka ji ana sise gashin kansu a murɗe. Na ce me yasa wannan, sai aka ce asalin akwai shehinsu. To shehin nasu mahaifinsa ne ya kawo shi wajen shehu Ibrahim, amma a lokacin shi ma yana babba da girmansa. Mahaifinsa ya ce da shehu Ibrahim ya masa addu'a. Shehu ya dafa kansa ya mara addu'a. Tun daga lokacin bai yi aski ba, ya ce in yi aske sumar ya yi sabo. Gaskiya sumar da ya ce shehu Ibrahim ya shafa suma in aske, ya ce ina na yi ta'adi ne barna. To gashin kansa ya mummurɗe, ba bai taba yin aski ba har ya mutu. To yanzu irin mutanensa ne masu koyi da shi, zaka gansu a kaula gashin kansu a mummurɗe, sai ka je ka ce su daina. Haka tafiya take kawai, kowa da irin masharabinsa, daina tafiya take.